Ku danna subscribe kan Giwa TV 24. Mun gode. Menene gaskiyar magana akan mutuwar mawaƙi Hamisu Breaker? An samu wani labari da ya karaɗe gaba ɗaya yankin social media da cewar Hamisu Breaker, wannan shahararren mawaƙin wanda ya yi waƙar Jaruma, ya rasu. Sai dai wannan magana ta daɗe tana ta tashi ne a iya kunnen masoyansa da kuma kunnen wanda ma ba sa son sa. Hakika wannan magana ta jawo hankalin mutane da al'ummar da suke yankin arewa gaba ɗaya akan wannan labari da ake ta yadawa ko kuma jita-jita akan wannan shahararren mawaƙi Hamisu Breaker. To hakikanin gaskiya har yanzu dai ba wani labari daga gurin al'ummar Kannywood ko kuma gurin mawaka ko kuma wani motsi daga gurin wani majiya mai karfi wacce ta tabbatar da wannan magana. Duba da yadda jaruman ya ce shi shirye-shirye ma yake yi na saukin sababbin ayyukan da ya yi da kuma ƙara ƙaimi da ci gaba da sa masoyansa a cikin nishaɗi, wanda hakan shine zai ƙara tabbatar da cewar yana yi ne domin su, kuma yana ƙara yi ne domin ya ƙara samun ɗaukaka da kuma wanzar da zaman lafiya ta hanyar nishaɗantar da al'umma da waƙoƙinsa. Saboda haka wannan batu ya kasance ƙarya ne kawai ake yaɗawa da kuma jita-jita, don wannan batu har yanzu ya kasance ba shi da alƙibla. Mun gode da kasancewa tare da mu. Ku danna subscribe don ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kannywood. Mun gode. Ku danna subscribe kan Giwa TV 24. Mun gode.